na ba ku shawara kullum ku nemi sana'a ko malami ko sha'irin annabi ko wani da ke wata harka ta Allah in ya zauna ba shi da sana'a yana ji yana gari sai raba shi da abin da yake so duk duniya ba a yi wani abu na falaki ba kamar kuɗi shi ya sa ka da hankali ba kowa ya kamata ya baka kuɗi ka karɓa ka ci ba amma ba ka isa ka hawo kan wannan mukamin ba su kana da sana'arka a tafi kake ba ka neman kowa kana da abin yi amma idan ba ka da abin yi za ka zama yaron ɗan iska ka ka cewa ‘ya'yanka gobe a banza kai iyayenka sun haife ka sun taimake ka sun ba Allah ka zama abin da ka zama kai kuma ka je ka cewa ‘ya'yanka gobe da duk duniya ba su da magani duk inda ka zo ake duk inda ka bi wanda ka bi in dai yana ragin na Allah to ka cuci ‘ya'yanka wallahi ba su zama mutanen kirki ba an gane kuwa menene illar antifati a cikin siyasa mutumin da aka kama shi a siyasa ya yi antifati ana ba shi takara a fatin